sallah da sallah fati dan Allah mata ku yi koko masu gunu suka to da kamu su suka ci banza shi ka rage san koko kowa wallahi kowa bai iya ganin karshen kai rubutu da kadawa kuma kowa bai iya ganin karshen mu ya ni ke faruwa da kadawa ni na kana ta wada kai ko mahaukaci ba dole ba to me ke faruwa kana ta wada kai abinda ba san kana gaula ina jin kashe rubutu yan majalisar mu na tarayya na jihar Sokoto to wallahi bana sai buzun kace sai buzun su saboda shi dai wanga namu wallahi bai wakiltar mu Sokoto da Sokoto South wallahi tallahi bai komawa kace bai koma ta bi wani ne ni ma ba san wani ne ba a ce an zabe ka dan majalisa an zabe ku yan majalisu a ce ba ku da wani ga al'umma ku na roki Allah shi kawo mana dan majalisa na kware na kirki wanda ka iya wakiltar mu domin shi wadu ku kanmu ai kana ina da rubutu na'am ai kai ta kwana gidan sauki nami Allah ya kawo Alhaji Mustapha injiniya shi da takarar dan majalisa Sokoto na an samu Alhaji Mustapha injiniya ko marke shi ba shi da tsamun takarar dan majalisa Sokoto da Sokoto South baka ji ana labari ba Allahu akbar aiki ga mai yinka ka tafi la sarki aiki kare ka ka tafi la sarki aiki kenan la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana nuhin Mustapha injiniya ko marke ya tsaka takarar dan majalisa Sokoto South an Sokoto South Sokoto North lalle shi ya tsaya tsayin daka dole ya ce zai taimaki talaka da matasa da gajiyoyi da yan makaranta to ai kai gaula ina jinka Alhaji Mustapha injiniya da haggani ka tafi na sarkin aiki haka ne kuma Alhaji Mustapha injiniya da haggani rijiyar musulmin Allah ta kwato ya sa gugate kace kuma a sha wanka Alhaji Mustapha injiniya da haggani bango sukari na kwajin gina da shi sai ya lasa haka ne ina jinka na injiniya Garba Haruna kace garkon kabi kace garkon kabi ai da tahiyar Mustapha injiniya da kaggani da tahiyar injiniya Garba Haruna garkon kabi wallahi tahiyya ta tace mukon al'umma sannan Mustapha injiniya da haggani ina jinka matasa da kaggani babu wanda ya san darajar matasa da yancin matasa irin Mustapha injiniya in ba shi ba to in yi mana dan majalisar Sokoto North and South ai kaga iya kacci gaba mun sani wallahi iya kacci gaba na roƙi Allah kawo Mustapha injiniya kohon marke dan majalisa Sokoto North and Two domin shi kwaci gore ba ga hannun kuturu wallahi amin wallahi amin saboda mu Mustapha injiniya da kaggani bai rika dan majalisa ba ya taimake mu wallahi to bana tana rika dan majalisa wallahi ya rika mu yanzu da kaggani al'umma Sokoto North Sokoto South ba mu koma zaben bara gurbi ba mu sakewa wanda iyaka ta cikin majalisa kwana ya ta bacci ya ta mun shari an ka kawo motion daga